Ya sunanka? Amina Abdullahi. Kai ne direba Amina Sahu, me ya faru da kai? Mai mota ne, babban mota ne ya make mu. Mun zo za mu tafi ban shekara. Wata mi gaida. Mutane nawa ka dauko? Mutane 3 ne da yara. Yanzu ina mutanen. Yanzu sun yi abin ba ban sai wasu sun rasu wasu ko ba su rasu ba. A cikin Adaidaita Sahu naka? Kana da suka rasu. Ba ban sani ba. Sabule hanya kai ko kuwa? Ba sabule hanya ne ba, ina cikin tafiya ta. Muna cikin tafiyar mu kawai mai mota ya zo. Wani mai mota ya fakin kawai ji ne kawai ya make mu gaba ɗaya mun kai gefe. Kun shiga cikin karkashin mota. Wace irin mota ce? Babban mota ce. Kamar yaya ce abin hawan naka yake? Ɗan Sahu ne. Ɗan Sahu. Ɗan Sahu. Ina ya fada misali shi ba wurin naka. Maki ta kan mu baby. Ta kan ku? Shi mai motar kenan. Wannan mota ce ta mutu bishi din nan. To me ya faru? Ni na aje mota dai na tsallaka can tsallaken titi zan siyo rodi. Kawai sai naga trailer ta taho amma ni sai naga trailer ta kauce haƙi ina juya naga taka birkinta. Wadan Adaidaita Sahu ya sha gaban ta haka ya ginda ya mata haka. Shi kuma garin kaucewa na mai Adaidaita Sahu sai ya ciki da wannan motar tawa da kuma Adaidaita Sahu duka suka tsallaka kwalbatin nan suka shigo nan kamar yadda kake kallo. Shi ita motar ka ba kowa tunda ka ce. A ni mota ta alhamdulillah ni na gode Allah saboda dan lokacin da zan tawo ma har yara na san shiga cikin motar za mu tawo da su dan su 3 kawai sai kuma wani ikon Allah ya nace kai ba zan tafi da ku ba na zo na aje mota nan na tsallaka na sai abun na tawo zan dauki na tawo kawai sai naga tilela ta yi haka da motar ta. Tsallakowa ta daga kan titin gaba ke ta hannun ta danne. A dama ita motar ta nan take a faki a bakin titi. Ita tilela ita ma kan hannunta take tafiya. Daga wani ina ta taho zuwa ina? Ta taho daga kamar nan sabon titi ne za ta hanyar Fanshekara. Kamar ita mota ta kai ya yanayin. Ni ma ita mota ta haka take kanta yana kalli kanta ya kalli Fanshekara bayan ta yana kalli sabon titi na aje ta na faka a nufin da na tahi ko hidan ta Fanshekara. Ya jiya wannan da tefa. Jiya wannan da ta trailer ce ta juya ta haka. To shi Adaidaita Sahu da mutane a cikin sa? Da mutane a cikin sa su za su kai su mutum 6. Yanzu me ya faru na su? To Allah ya taimaka dai an ciro wasu da kyar amma sun kai wajen minti 20 ko sama da haka kafin a iya fitar da su daga cikin Adaidaita Sahu. Dan daga ciki ma akwai namiji ya rasu, akwai mace ma ko ta rasu, akwai kuma karamin yarinya ita ma ta rasu, akwai kuma yara kananu a jariri bai rasu ba, akwai yara maza guda 2 wanda suke basu rasu ba, akwai kuma mace wacce take ta bata rasu amma ta kakkare sosai a kafa ta gaba da direban Adaidaita Sahu kai kwarza ne ba abin da isa me shi yanzu suna ina sai an tafi da su asibiti. Su suka tafi da su. To mutane ne da suka taru aka sa Adaidaita Sahu a wansu Adaidaita Sahu wansu a gurgura aka tafi da su asibiti, sannan daga baya kuma motar yan sanda ta zo, motar santin ta zo, amma mun kai wajen rabin awa kafin a iya kammala a tafi da su asibitin. Muna cikin shago ne, dan uwana kuma yana aiki, sai na ji wani kara haka na dan kunnawa ta na dan sauraron karatu haka, sai na ji kara haka da sauran su ta yayi bindiga. Ina fitowa haka sai motar ma ita wannan wanda aka danne din sai ta dan rufe mana hanya, sai Allah subhanahu wataala ya taimaka mana sai muka samu hanya, shi yana gabana ni ma kuma sai Allah subhanahu wataala ya taimake ni na fito. Gudu kake so ku a lokacin? A lokacin akwai wani yaro a cikin Adaidaita Sahu, sai Allah ya ban nasara na ciro shi sai na fitar da shi. Ina cewa jama'a da Allah taimaka da kuma sauran makota na waɗancan masu shagon. An ce wajen mutane 6 ne a cikin ɗan Sahu, an ce wasu ana to ai ka san yanayin kiɗin ma ba zan san ko nawa ne a ciki ba. Gaskiya ni a gani ido na guda 2 ne. To ita motar trailer mai wani irin ka ta dauko? Gashi nan fata ne kana gani. To me kake gani ya jawo ko ba ku? Wallahi ka san dama ina ciki ne wallahi. Shi direban ban san ina yi ba wallahi. Wallahi. Wasu waɗanda abin ya faru da su suna ina. To ai su gaba da yanzu wanda tsautsan ya auka musu an ɗauke su an tafi da su asibiti. Su suka tafi da su? Gaskiya dai ban san ko su suka